an zo wannan da Allah bari zan gyara na maɗa ya maɗo ai ni bulokin kai dai hau dokin kamalan ba bisa gare nike ba to in sauka in koma ina ba bisa gare nike ba ka ce in sauka na sauka a'a inna lillahi wa inna ilaihi a gyaro ko to duk kishin motar da ya kai ko son ta da ya kai ai bai kai malam ba shi yace a hauta kai a kakka baka mukulli gaja shi ne magana kuma ko ta lalace ba kai za ka gyaran ta cikin aljihun ka ba ga malam din can ka san shi wani matsalar mutum shi in dai ba shi zai yi abu wato kwai shi ba daidai yake ba sai ya ce ba haka ba ta tallan jawar ba su gane yadda ake shan wahala aikin nan sai mutum ya shi sai da tizo ogan dai ina yin ka ne ba yauwa an fito hanya ko an gyara zaman ka yawa dattijo mu je zuwa dattijo mu je zuwa kaci wuce mu je zuwa oke wuce na gane da yake
inda ya dan tsaya mun doko malam go inda ya dan tsaya mana mun doko malam ni ba ka gaba kalli framing dina da yake kai kana zoomin go chip nake ala kusanci
live za ka yi? Live za ka yi? Abba. Saboda dukan rana, kashewa na samu dama abin da nake yi saboda yanayin zafi sai ka ba wannan ya huta sai ka ba wannan haka ake ni ba yanzu kaga kife da yanzu saboda wannan abin fa da shi wanga ka cewa a bari waya ta yi sukutun mallar ya ɗauko ba zuwa aiki na san waya kana iya ɗaukewa ko data ta ƙare zan ban ma waya ta sai ya ka san ɗaura muhimmancin abin kenan amma shi yana kokarin cewa ka aiki ko bai da wata hujja yanzu ji ina abin da ka zuba nan to kuma ni ban ma ga abin da ba a ya shiga mota a gashi na kasa to na rabar da zai shiga mota wannan da mun kai shekaran jewa comment ɗin mutane da na ɗora bibiya wanga ya ce da Egypt yake wanga ya ce da ina yake ka gani ai live din nan ba karamin muhimmanci gare shi ba ni ma na yi kuma wallahi in kai downloading ɗina ko kusa bai kai ga na kamera ba nauyi na'am Oke na ungoku ni ungoyi na amma nan da yawa yau idan me yana bayana kaga yanzu kamata ya nan ka san Alhaji Salmanu ai tsohon direba ne ko ka juyo nan hajin Allah ban gane ba sai mu ga tawon ga hannun ba sai mu koma shiga gaban su ka gane to su sai su wuce mana
jira dai baiti ne. Ya ke jira? Shine ai. Kuma kaga mu mun mai mun ne nisa da yake kai kana zuwa. Hai, wai ka san an cika. Kalle fa. A can yanzu kaga wasu maraje suke. To, kalli can kuma haka. Wanda ake jira ne. Ya busuri ne. Busu ya ka san da shi da Abban Salawo zagaye suke ga yana. Kewa arziki ya ci arzikinsa a nan ake ba shi ba sai na dawo sanai Allah ya ƙara kusanci a ina a rana ya ƙauna annabi Allah ya ƙara kusanci ma'anarsa da kuma zai yaye shi sai harshe sai faɗi zuciya ta rike shi tana lazabta kai kuskure mafi rauni ya zan yi na samu kai na cikin halar
masoyan annabi sai an gama doka an tafiya yi ba gaba nisa za su Allahu Akbar. Nan ma an yi wannan haukan? Lallai na daina yawo a cikin gari. Allahu Akbar. Shehu da Zuli. Shehu da Zuli. Aka kanan malam ta. Ai can. Me shaidar can wanda a tsaye da wallah. Lokaci ya kure wa ga la'asar, sai la'asar. Rabi ake gida ne, ni na rasa wani irin tsari su ne. Alhaji Salman nan zai shiga. Wala Alhaji Salman. A bari ya shigo gaba. Babu wani jackson gaba? Akwai amma yanzu. Annabi Allah ya ƙara kusanci shehu
Ya kasa ganin Facebook ɗin ga. Ta na kasa ganin Facebook ɗin ga. Facebook. Ba messenger ba ne? Wannan ba messenger ba ne? Messenger ne. Ko ka shiga cikin a Google ne wannan? A ba za a ga cikin. Kaman babu. Kaman babu shi. ai akwai kasan dubarar da ake ana haidin ɗan wasu sensitive abubuwa. Mata da injin search. Ayan ka lura za ka ga message ɗin Facebook na shigowa. To ai shi za ka nema. Akwai Facebook a nan. Gaya can. Yana yana. Gaya nan. Kusa ga Telegram. Sai ka taba shi kawai. Warsa ko a can ne ke.